kallon mu barkanmu da sauraron mu da tattauna da mai girma shugaban kungiyar haɗaɗɗiyar kungiyar masu sayi da sayar da mashin ta jihar Zamfara, a wanda daga farko za mu ji a cikakken suna. Ranka da biya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana kuma Lauri Abubakar Manchester, gaban masu sayar da babur ne jihar Zamfara da ranka daɗe, gwamnatin jihar Zamfara mu fara tunda tabbata gwamna yana kokarin yaya za a yi a karfafa sha'anin kasuwanci. Na san an daula da mutumai 'yan kasuwa daban-daban, ko kun taɓa cin gajiyar wani shirin dangane da zama da alkawalla wanda aka ce alkawali wanda za a ce bauta mana ba wani abin da kawai an ce za a bayar kasuwa ba bashi duk wani abu wanda ake so na cika kammala an so nan bashi babu kaga kwanakin ba ko sati da wuce akwai ɗan jarida wanda ya zo nan ya ji wasu wurare ya gana kalubalantar ciyaman na yan kasuwa da ciyaman na yan mutum an ba mu kudi mun rabi sauran kabirin na ba sa da ce haka. To wace kalubale ya zuwa yanzu ita wannan sana'a ke fuskanta ta baya da shi sha'anin samu da kan gaba kan baya a nan? Allah alhamdulillah ita wannan sana'a yanzu ta samu kalubale sosai game da wannan shuci da Allah ta ce zuwa Zamfara na kashe-kashe. Domin Allah inda aka fito ana sayan sabon babur da matakaici ƙauyuka don gudu, amma yanzu Allah a wani ƙauyen bai isa mashin 20-20 saboda haka da yanda ya shiga shi yana yashe shi. Mun samu wani ɗan kasuwa, wani ɗan siyasa na hannun damar gwamna mai Sama'ila Foundation in support of government Ahmad Basori. Shi ya taɓa kawo muku ziyara a kowace alƙawda tsakanin ku? Alhamdulillah, sai Ismaila Dantuwa ya kula da wannan kungiya don kwanukan baya yara na sun ta suka gane kai gaisuwa ba su buhu shekara 10 da haka an san juna ke. mai kuma ciyaman a cikin shirarwar wannan gwamnati ce na haɓaka kasuwanci ta yi gyaran babbar kasuwar jihar Zamfara, a yi tituna da sauran gyare-gyare. Akwai wasu wurare da ake son 'yan kasuwa su koma a ciki domin kasuwar ta cika, domin ita gwamnati ta samu ainihin kuɗin shiga, wato rabanu. Ba mu sani ba nan waɗannan maganganun sun shafe ku? Idan sun shafe ku ya abin shi ke? In kun ba shafe ku ba, ya ku gani za ku iya an koma cikin wannan kasuwa ɗin? To a kan kallawo mu samu muhalli wanda za a ci fili ne na 'yan sai da mashin na jiha ta hemik, domin mun yi follow sosai amma lokaci bai ba. Dan lokacin da Lato ban manta ya ba ni fili wanda yake zaka yi yana da sunan kungiyar sai na zuwa jiha shi na shi komi yana nan kusan sabon kasuwa amma bai san ga yanzu an gwamnati kira mu ta ce mu zo ga fili sai ma mun cire takalma wajen gudu kayan mu kai da fili. Da kasancewar an ce za a koma cikin akwai wani irin yanki da aka iya cire muku misali kamar irin da a kasuwar Sokoto, don ka shiga wani bangare da aka cire ire-iren yau masu da babura da sauransu. To kamar idan gwamnati jawo ku irin haka nan za ku kuka akwai son to kenan ma kun dai Allah ya saura ka ji dan wana duk wanda aka ce ya zo ya ke zuwa ka gane ko malaman tafsiri sun mai wani jan kunnuwa sabanin wanda zai fada farar. Yau irin da muke nan gwamnati ce mu zo ga wuri, wallahi a guje za mu a guje kuma za mu ci gaba da mata du'a'i ko ba mu manta ta ko ta wace gwamnati. To ciyaman, domin mu ɗan ƙara ma niyyar da gishiri kai kira ainihin ga wannan gwamnati da ta samu muku, kuma ta gyara muku wannan wuri, ko kuma ta anshi wannan wurin domin a baku wani wuri, ko kuma a iban muku wani bangare daga cikin kasuwa domin ku koma da ku da membobi ɗin. Idan muka yi hakan nan labarin zai tasiri. To alhamdulillah, da yake kai ba kamar suna kamar ta labari. Zan ba. Ka gaya mani dan yana da kyau in zan. Sunana Aminu Abubakar. To Malam Aminu Abubakar, abin da yake son in ci game da gwamnati, makoman mu ta sai da sewa ne. Kai da Allah muna kira da wannan gwamnati ta mu kama ta wadda da cewa muna roƙon Allah lokacin matawaddi
ya mana wurin saye da sayarwa na babura dindindin wanda yake za mu amfani da shi lokaci. Da ni da sauran jama'a na mana kira da wannan gwamnati in Allah ya datta mana wuri na mazanni nan dandan don saye da sayarwa da sayar da mashin. domin idan aka yi haka nan ita ma kanta gwamnati za ta ƙara samun kuɗin shiga da Kwarai gaske, kwarai. A wata hira da muka yi da jami'in ƙungiyar Sama'ila Foundation yana magana cewa watan nan mai kamawa za a yi zama da ku dangane da wannan batun gini. Shin kun taɓa mika koki wani mai kafa zaman da kuka yi da shi kamar da magana ne? Gaskiya na taɓa tura wakilai ne wanda tura da shi da suka yi da shi ya ji daɗi ma ba su gift na buhun sha biyu ya sun gaya min da cewa ya muna alƙawarin zai shiga gaba a yi mana cikin halin da sun so. To kana godiya bisa ga wannan? Alhamdulillah na godiya bisa ga shi abin da ya sabo zo min kuma alhamdulillah kuka kura kai zance mu game da tattaunawa ina godiya. To menene sakon ga al'umma? To sakon ga al'umma to ina kira ga sauran jama'a da su yi biyayya gwamnati su gwamnati du'ai kuma su mu jaha du'ai ƙasa wannan yanayi da Allah ya kamu da